ai ban kwana yau a soda hadimatun sadiya aure ni fi na Allah ne dole san na dau hanguri sadiya na ba ta duk zuciya ta ta karba ta na karrama wasu shekaru mun kayo ya zarce biyar muna tare hidimar ta kullum a kaina ko miye bazan damu ba lokacin karrama take dai hakuri har in jira ashe wasu na tabina don su raba mu har abada akwai wani dan abokina da na ba dukan yarda ta kai shi wurin budurwa ta domin su gaisa na farko shigare ta su yi zance ana cikin yin haka ya saya mata ma waya ban sani ba daga baya firar anai a waya ne tunda na yi doka al'amarin da ke faruwa wata rana na yi tambaya a gare shi bisa nufin rayuwa wai ko kana son Halima faɗa mini in cire rayuwa ni ba ya son ta dukan hidima yanayi sanadina ita ma na kira ta take saboda na gane gaskiya ta ce da ni ba ta son shi ina mata muguwar zargi aure ni fi na Allah ne yau sanadin hakan zan yi ban kwana ga Allah dai ya sanar da ni gaskiya kullum ina addu'a da alam na sharakan nayi bacci sai nayi dabara na ce sadi ki ban waya in gani daga nan na sa call record a wayar ta na ce mata amshi bayan kwana biyar nai dawowa wurin sadiya maganar da sun kai da shi nai turawa ga wayana ta kira ta cikin waya domin ta taho lungu ta cimmai ki faɗa min don abin da kike so kan ki zo don siyo bawa dai sai ya mai jinkiri ubangiji rabbana ka hana mani cin amanar wani ina amince da shi ya
mace dai hakuri ba damuwa. Samu ba na zo na fada ma ummi Sadiya don taimaka ni daga nan ta Sa'ida ku kai shi daga ne gaskiya kada gile wanga zamba wanga aboki ke yi mun arena barko a baya banda mu ba kuma yanzu ya kara dawo wa da salan kiran Sadiya sai dauki kyautar kudi ya raba wa mahaifan Sadiya bayan wasu kwanaki yace a kira mar Sadiya su gaisa dai mata albishir da kudi aboki ne garan kun girma a taraba rabuwa na san halinsa tunda na ce a hana ta zuwa wuri ne amma duk sun yarda sai aiko gidan ta fito. Na ba da sadakin Sadiya baya kudo da baituka na kuda alamar gaskiya na nemi halimatu Sadiya da niyyar mai ya aure Allahu ka fitani sharri na aboki.